Akuban kiɗan kashin gwiwar duniya. Tiraki. Hasken arewa kai ka haɗe lahiya. Tiraki. Kashin bugun kashi ta kuka iya. Tiraki. Bango majinginar 'yan Najeriya. Tiraki. Namijin maza ga dangarkin duniya. Tiraki. A ɗaurin ciki uban da akin fariya. Tiraki. Ga ɗan ka hutu rara mai kafiya. Tiraki. Da Atiku Abubakar taku lafiya. Tiraki. Najeriya ka kabu kai ne maliya. Tiraki. Da ka zamo madubin Najeriya. Tiraki. Domin ku kai kasan sirrin jiya. Tiraki. A kule kuke tuwo kule amiya. Tiraki. A cikin Afirka kabu kai ne jauya. Tiraki. Da Atiku Abubakar namijin duniya. Tiraki. Dan duka wani littafi ka biya. Tiraki. Ka haddace cikin sa'i ka iya. Tiraki. Nufi a dan gida sirrin duniya. Tiraki. In ka taho ina wani mai tambaya. Tiraki. A wurin ka taimako ba ka fariya. Tiraki. Wallahi sai da ku za a yi gwamnati. Tiraki. Aikin da babu kai baya quality. Tiraki. A duniya ko ka zama utility. Tiraki. Dan kai ka ce kasa babu security. Tiraki. A to dan hakan stop no continuity. Tiraki. Asilar kaman ka samu opportunity. Tiraki. A to gashi yanzu mun samu immunity. Tiraki. Ma'ana a yanzu mun samu security. Tiraki. A murna muke kasa za ta yi quality. Tiraki. Isara da gatari dubawa ake. Tiraki. Kai mai fushi da yin Allah ka sake. Tiraki. Atiku Abubakar godewa muke. Tiraki. Jama'ar kasar mu dai murna ce muke. Tiraki. Zagar kuwa a APC ginshiki. Tiraki. Ba a rabo makera da awar taki. Tiraki. Atiku Abubakar ta farin ciki. Tiraki. Ga Buhari ga Atiku kasa ta tsaya. Tiraki. Sai hamdala ga mu 'yan Najeriya. Tiraki. Ta Atiku jijjige namijin duniya. Tiraki. A mai garkiya uban da akin fariya. Tiraki. Kadi inda mai kuɗi ka ne alsama. Tiraki. Ga yama mai kuɗi baya gardama. Tiraki. Ga mai kuɗin da ya yi gini har sama. Tiraki. Kuma taimako garai baya handama. Tiraki. A mai martaba ta ku lafiya. Tiraki. A idan ruwa ta nan kasa ke musu. Tiraki. Kuma kiyan kama kake san musu. Tiraki. A duk mai fushi da kai za ya shige ta sai. Tiraki. Hasken gasar magana ga Abubakar. A su sun yi yamma kai ka dosa gabar. Ta Atiku Abubakar. Atiku Abubakar Tiraki. Da kai muke kwatance. Bango maginginar 'yan Najeriyar mu kenan. Atiku Abubakar Tiraki. Da kai muke kwatance. Da kai muke kwatance. Mu kira Ubangiji sarki shi yake rabawa. Allah Ubangiji mai duka shi yake hanawa. Ka daɗe ni hikima zan yabon abu yabawa. Atiku Abubakar kun ji bakin shikin mu kenan. Da kai muke kwatance. Azira da ma aminci da isa gami da yarda. Gada amina gatan duk mai faɗi a yarda. Har alihi kasa da sahabbai suna da tsada. Kasa Atiku bangon mu ubangidan mu kenan. Da kai muke kwatance. Akuban kiɗan maza daga Abubakar na gaske. Atiku Abubakar ka baza da idar fatake. Kashin bugun kashi ka dafa masu take inke. Gada Abubakar Atiku mai gidan mu na nan. Da kai muke kwatance. Daurin ciki ake yi ma yaro kami da zarge. Kyan tafiya a ce mai iya hada da waige. In ka shan bugun kashi Atiku kai muke ta hange. Bango majinginar Najeriya mu kenan. Da kai muke kwatance. Rimi adon galiwa kasa aike anaka. Ai dole ne a kyale maka
su rayu a waɗanda sun ka kauce kai ne silar su shiryu da Abubakar Atiku mai gidan mu kenan Atiku Abubakar Turage. da kai muke kwatance Gidar 'yan Najeriyar mu kenan. a to ma duk uban tafiyar jam'iyyar mu gashi mai taimako a gyara shiri gashi bai da kyashi fure shi ci gaban 'yan Najeriyar mu gashi Atiku Abubakar na maka dindina ga wannan Atiku Abubakar Turage. da kai muke kwatance Gidar 'yan Najeriyar mu kenan. ka samu kyauta kan girma ya fi in gidaya da Atiku Abubakar turaki ku kuke da gayya Allah ya kara girman ka faɗi muke masoya turaki Adamawa mu barin ganin mu kenan Atiku Abubakar Turage. da kai muke kwatance Gidar 'yan Najeriyar mu kenan. Baba Atiku Allah kare mana jijiyar ƙasa. in ka sha'aninka Allah dafa maka nesa har kuza Baba Atiku. Allah kare mana jijiyar kasa Kai sha'aninka Allah dafa maka nesa har kusa. Baba Atiku mun taho kun ka mu mika gaisuwa ga mu gaban ka dan kwa ka yi mana ba mu mantuwa mu ba dan mu Allah dafa maka kaji garkuwa sha sha'aninka bai tuka ni maka nesa har kusa Baba Atiku. Allah kare mana jijiyar kasa Kai sha'aninka Allah dafa maka nesa har kusa. Baba Turaki kai ka zamto mana jijiyar gida da kuwa kai ka nuna kishi cire yar gida gida to Allah kara taimakawa ga idaniyar gida kai sha'anin ka rabbi ne ke maka nesa har kusa Baba Atiku. Allah kare mana jijiyar kasa Kai sha'aninka Allah dafa maka nesa har kusa. masu fashin ka sun yi shuka da o'o ya gani in ka ra'ayin ka taimako sa makiya hawan jini in kai ta taka kai ta yaro dukkanin mu mun gani jaka abun ka Allah dafa maka nesa har kusa Baba Atiku. Allah kare mana jijiyar kasa Kai sha'aninka Allah dafa maka nesa har kusa. Baba Atiku kai ka karyata yanwa ta gangani da kwabatin ka ne ya tabbata yau gashi sun gani yanzu cikin kasa gaba daya kai ne a dangane Baba Atiku kai ka san ne saka san na kurkusa Baba Atiku. Allah kare mana jijiyar kasa Kai sha'aninka Allah dafa maka nesa har kusa. Fare je da zana yi maka baiti da hanzari Fare je da ɗan amana kake kun a dangari Fare ga Atiku tilal makiya su barburi Amin sha'anin mu dan ko ga fare ya matso kusa Baba Atiku. Allah kare mana jijiyar kasa Kai sha'aninka Allah dafa maka nesa har kusa. a turaki nan mijin giwa yan kama diddige labu-labu damuna muke a turaki nan mijin giwa Damuna kadera da ne. Atiku Abubakar labu-labu kama diddigen ko Jira gidan mijin giwa. damuna ka da rani Atiku Abubakar labu-labu kama diddigen kuwa. Jira gidan mijin giwa. Atiku Abubakar labu-labu kama diddigen kuwa. a sunan ubangiji na kira jallawa idin sarki Jira gidan mijin giwa. mamallakin duka wahidu masu sirrikan hanji Jira gidan mijin giwa. ka taimaka mani zan zuba baituka akan gamji Jira gidan mijin giwa. Gada Abubakar Atiku garkuwa rike ko Jira gidan mijin giwa. damuna ka da rani Atiku Abubakar labu-labu kama diddigen kuwa. alifi a dan gidiwa ka taba da dama bai kai ba Jira gidan mijin giwa. Wake uban duhu mai taba tagiyar ka bai zo ba Jira gidan mijin giwa. a danganin kasa in ji mutan kasar mu ba ni ba Jira gidan mijin giwa. Atiku Abubakar turaki garkuwa rike ko Jira gidan mijin giwa. damuna ka da rani Atiku Abubakar labu-labu kama diddigen kuwa. kama diddige labu-labu mai gida na alfarma Jira gidan mijin giwa. jama'ar kasar mu duka da igodiya muke yi wa Jira gidan mijin giwa. ka taimaka gurin tarwata yan balan da alfarma Jira gidan mijin giwa. ku ne idan gari Atiku babu mai musa
sanni dai Zaki kai ka kura. a ce kuke cikin yan Najeriya sadauki Jira ki sanni dai. zaki kai ka kura Aje ku ginshikin yan Najeriya sadauki. a sunan ubangiji na kira wahidin mafari Allah wallazi shi yayi ginshiki madauri in ka taimaka mani mai duka karda in yi gwari ya da Abubakar zan yi wa jinjina sadauki Jira ki sanni dai. zaki kai ka kura Aje ku ginshikin yan Najeriya sadauki. madinginar mu yan Najeriya na hango ta ce ku Abubakar wanda ake kiran shi bango jira ki sanni da yau kwangin shigi na waigo sardauna Allah kara maka martaba sadauki Jira ki sanni dai. zaki kai ka kura Aje ku ginshikin yan Najeriya sadauki. Mazike kada da huga magana ta masu karfi in mai yi shagube wasu sun ce yana da zafi asirin kasar mu kar in daga maganar da karfi kada Abubakar ku yi masa jinjina sadauki Jira ki sanni dai. zaki kai ka kura Aje ku ginshikin yan Najeriya sadauki. daga na je da fariya a shi ne mai kula mu kullum a danganan magaji gun jam'iyyar mu kullum a duma musu da kai a fuskanci yau da kullum ya ce ku Abubakar tilas kai ka girma naki Jira ki sanni dai. zaki kai ka kura Aje ku ginshikin yan Najeriya a ce ku sadauki. Abubakar tiraki Da kai muke kwatance. bango madinginar yan Najeriyar mu kenan Ku Abubakar Turaki. da kai muke kwatance Bango